shi shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin shine shugaba mai cikakken iko, wanda a yau ne ake murnan cin nasarar ita Rasha da ta yi a lokacin yaƙin duniya na biyu, wanda sojoji suke parade. Yanzu za ku ga ku leƙa bayana nan, za ku ga sojoji ne suke parade na bikin murnan zagayowar cin nasarar da Rasha ta yi a lokacin yaƙin duniya na biyu, wanda aka gwabza a 1943. To ku biyo ni mu ga yanayin yanda su sojojin Rasha ɗin suke faretin ban girma da kuma commemoration na tunawa da su sojojin da suka mutu, wato fallen hero kenan a turance. To in yanzu kuke kallon mu, za ku iya following ɗinmu, domin da zarar mun ɗora bidiyo ku kalla ku same ni. Ni ne naku Ibrahim Haruna Dogon Yaro. Na gode.